da ya haɗa mu a wannan domin ci gaba ko kuma domin yin nasiha da faɗakarwa dalilin ƙaruwa da ɗan uwa Ibrahim ya samu. Allah sanya albarka a wannan aihuwar da aka yi, Allah sanya ma abin da aka samu albarka, Allah sa ta kasance mai tarbiyya ce ta kwarai, mai riko da addini ce, sannan kuma mai biyayya ga uwaye, mai albarkar rayuwa ce, mai albarkar zuriya ce. Al-Imam Sheikh Malam Kabiru ya kaddamar da nasiha da takdimi, Allah saka alkhairi, sannan kuma insha Allah za mu ga adad na malamai bayan haka za su zo insha Allah. A gurguje yan uwa, abin da nake so in yi nasiha akan shi shine zan yi nasiha akan tarbiyya ko kuma haƙƙi na ‘ya'ya. Yau idan mutum ya samu ƙaruwa, ya samu iyali, yana da haƙƙi, iyalin nan ‘ya'yan nan naka suna da haƙƙi a kanka, to wannan na idan ka samu iyalin nan naka suna da haƙƙi a kanka, ‘ya'ya suna da haƙƙi a kanka. Kowane yaro, kowane ɗa da ka haifa yana da haƙƙi a kanka. Yanda kai kake da haƙƙi a kan shi ya maka biyayya, yanda kai kake da haƙƙi a kan shi ya girmama ka, ya kyautata maka, to shi ma yana da haƙƙi a kanka. Wannan haƙƙiƙikan nashi da yake kanka wallahi suna da girman gaske, ba za su yi ba ƙaranci a kan haƙƙin da kai kake da a kan shi. Yanda kai ma Allah maɗaukin sarki ya ɗora mashi haƙƙi naka dole ya sabke, to kai ma fa Allah maɗaukin sarki ya ɗora maka haƙƙi nashi ne dole ka sabke. Kuma kowanne nauyi gare shi, kowanne girman gaske gare shi. Da haka haƙƙin ɗa wanda ‘ya'yanka, malamai suke cewa tun kana gwabro, tun kahin ka yi aure, ‘ya'yanka wanda kake tunani a nan gaba za ka samu suna da haƙƙi a gare ka. Tun kana da gwabro da akwai haƙƙiƙikan da bakka da aure wajibi ne a kanka, na ‘ya'yanka ne. Ina ga idan ka yi aure. Shi yasa duk mutumin da bai shirya ba ɗaukan haƙƙi na ‘ya'yan shi, bayyayin haƙƙi na ‘ya'yan shi wanda yake wajibta akan mutum kayan aure, zai yi wahala bayan auren, bayan an samu ‘ya'yan, kaga ya iya ɗaukan haƙƙin wannan. Ana samu kuma wanda zai yi kuskure, ya fara baya lura da haƙƙin ‘ya'yan shi, daga baya ya ji nasiha, ya ji wa'azi, kaga ya canza. To tun kafin ka yi aure, wajibi ne akan ka kai uba ka dinga ma iyalinka addu'a, ka dinga cewa ya Allah ka bani ‘ya'ya na gari, Allah ka bani mace ta gari. Wannan addu'a haƙƙi ne a kanka ka dinga wa ‘ya'yanka. Tun kahin ka same su kana musu addu'a Allah sa su zamto na gari. To yau da dama za ga wasu ma ba wai kahin ya yi aure ba, ba wai in ya yi aure ba, ba wai lokacin da zai je ma iyalin shi azkar ɗin da aka shar'anta mishi, la wani ma an samu ‘yan yana ji yana kallo ɗan yana shegantaka, yana ɓanna, yana keta alhurma Allah da alhurma manzo Allah sassama, yana keta alhurma addini, amma sai ka jira cewa mutumin banza ya ga inda duniya ce ta koya mishi makaranta, yi maimakon yi mishi addu'a ta kwarai sai dai ya zage shi ko ya tsine mishi ko makamanta. To shi yasa tarbiyya ta samu tasgaro. Shi yau malamai suke cewa ba ta yanda za a yi me yake suna hanyoyin tabbatar da tarbiyya na zahiri ba sa aiki matukar ba a hada ba da hanyoyin tabbatar da tarbiyya na batini, shine hanyar addu'a. Addu'a tana daga cikin babban sababin da zai sa iyalinka su zamto na gari. Kuma musamman kai ma'aifi, yau za a ga ma'aifi ya san ya yi maɗan shi addu'a Allah baka kuɗi, ya yi maɗan shi addu'a Allah baka ilimi, yana nihin na boko, ya yi maɗan shi addu'a Allah baka aikin yi, ya san ya ce in zai huta kasuwa Allah ba da sa'a, amma ya buɗe baki ce Allah shirye ka, Allah ya tabbatar da kai akan addini, Allah sa ka mai neman ilimi ne, Allah sa ka zamto nagari na kwarai. Wallahi wannan yayi kaɗan. To ɗanka yana da haƙƙi a kanka. Shi yasa Allah maɗaukin sarki a cikin suratul furqan da ya bada sifofi na me yake da suna na ibadur rahman, Allah maɗaukin sarki ce
wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allah ma'auki sarki yace wallazina yaquluna sune wanda zaka ji suna cewa rabbana hab lana min azwajina, ya Allah ka bamu daga cikin mataikunmu wa zurriyatina daga zuriyarmu qurrata a'yun, ka bamu wa'inda zamu dinga farin ciki in mun gansu a duniya su zamto farin cikin mu, a lahira su zamto farin cikin mu, su zamto nagari na kwarai. Kaga wannan ibadur rahman, bayi na Allah, bayi nagari na kwarai, ba sa mance 'ya'yansu ga addu'a. waj'alna lil muttaqina imama, kuma hallo suke cewa ya Allah maɗaukin sarki ka sanya mu kasance shugabanni ga masu tsoron Allah. To shi yasa matukar mutum bayya kiyaye wannan ladabin, bayya kiyaye wannan ladabi na addu'a ga 'ya'yanka kafin ka same su, tun ba ma ba in ka same su, wallahi za ga mutumin da baya kiyaye haka, wallahi zai wahala ya zamto an samu natija kyakkyawa. Hakki na farko yi ma 'ya'ya addu'a kafin ka auri ma'aifiyarsu. In za ka auri ma'aifiyarsu ka yi addu'a Allah sa ta kasance ita ma ta gari ta kwarai. Sannan kuma hallo in za ka je ma iyalinka lokacin da za ka yi jima'i, manzalar sama ya shar'anta addu'ar da za ka yi, domin ya ce in mutum ya yi Allah ya kadarta a wannan zuwa ma iyalin shi da ya yi ya samu ɗa, to wannan mai yake suna ɗan shaidan bayya cutar da shi. Ma'ana shi shaidan ba zai cutar da shi ba, ya hudda shi daga ɗabi'a kyakkyawa. Ba zai zamto masumi ba, bai yin kuskure, zai iya yin kuskure, amma ba zai hudda shi ba daga nagarta. Bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Wallahi da dama wannan addu'a ba su iya ba, kawai burin yadda ka san ɗan akwai haka zai ji wa iyali shi. Haka da akwai matsala. Kuma ya ce yana so ya samu 'ya'ya na gari, wai kowace addu'a ma zai wala ka ga yayi wa 'ya'yan shi addu'a ta gari, amma kuma wanda aka shar'anta na lokacin da zaka je ma iyalinka domin ka samu ɗa na gari, wani shi in ma bai yi. Wani kuma za ga yana yi, amma ya ƙi dagewa ya yi amfani da kwakwalwar shi ya koye shi da larabcin, sai dai a gaya mishi da Hausa. Ba laifi bane ba a gaya ba da Hausa, amma i kokari ka koye shi da larabci. Yanda ka rike sunayen mawaka, ka rike sunayen 'yan balo, yanda ka rike sunayen 'yan kasuwa masu kuɗi, ka rike sunayen shugabannin ƙasashe, ka yi kokari ka rike su abin da zai amfane ka a duniya, ya amfane ka a lahira da kai da iyalinka. Domin ɗafa, wallahi ɗa gona ce wadda za ka ci ribarta a nan duniya, ka ci ribarta a lahira. In ka riga ka bar ɗa nagari, wallahi kana kwance a kabarinka za a yi ta rubuta ma lada ta hanyar wannan ɗan naka. In yi aiki nagari na kwarai, kai ne ka fara hanya shi, ɗora shi kan wannan hanya, kana da lada, kana da sakamako. Ya ɗaga hannu ya maka addu'a, kana da lada, kana da sakamako. Layyayenka ba he ya yi ba sa ka ba a ciki, ko bai ba niyya, kana da sakamako. To barantana ma kuma shari'a ta shar'anta mishi in zai yi layya ya sa da kai, ya yi niyya da kai, ko kuma ya yi maka ko da kana kwanci a kabari. Yau ga yamin ɗa ba na gari bane ba, ya za a yi tuna ma hayya yankawa ma'aifan shi ya yi musu layya an basu da rai. Wani layyan ma in yana yi gani yake ba ibada bace ba, kawai wata al'ada ce, babu lada. To kaga ɗa na gari shine wanda ka kama mishi, kake sanya shi a cikin addu'a. Sujjada in ka kai, ka dinga sa shi cikin addu'a. Sannan kuma hallo in ka taso zaman tahiyya, sa shi cikin addu'a. Tsakanin kiran sallah da ikama, dinga sa shi cikin addu'a. Da asuba da tsakar dare, tashi ibada, sa shi cikin addu'a. Ka dinga sa ɗanka cikin addu'a. Azumi kake sa shi cikin addu'a. Wani za ga ka'ima arida jiddan, duka duniya ce yake roƙo, amma ya mance da ya yi wa ɗan shi addu'a. Ya dinga cewa ya Allah, ‘ya'yan nan nawa Allah ka ba su dukiya, Allah ka sa su kasance kaza. Ya yi ta zano ka'ima arida, kawai ‘ya'yan nan nashi addu'a ce yake musu, Allah sa su samu duniya. Ita kuma duniya, duk lokacin da aka nemi duniya mutlakan, an nemi hallaka. Kakka yi tunani za ka nemi duniya kadai, ka yi zaton za ta zama maka alkhairi. Domin duniya wasila ce, in ka nemi wasila kadai baka hada da gaya ba, to kai kuma ka nemi mahallaka ce. Kamar mutum ya yi ta roƙon a bashi wuka ko a bashi bindiga daga ya iko,
wanda suke bincike in suka duba suka gani ta za su yi to me zai da shi, bincike za a fara yi a kan shi, tuhuma niyyar shi za ta iya wa aiki mummuna ne zai. shi yasa kakka yarda ya zamto duniya ce hammanka, duniya ce hammin abin da kake so ƴaƴanka su kasance a kansu, kuma i kokari ka ɗora ɗanka a hanya ta addini, hanya ta tsoron Allah. wannan kenan haƙƙi na farko shine yi ma ɗa addu'a da sanya shi a cikin addu'a ta ƙwarai, da yin addu'a Allah ya bashi mai yake da suna tarbiyya, da yin addu'a Allah ya bashi alkhairin duniya da lahira. ba laifi bane ba ka sanya shi kuma hallo tare da ka nema mishi addu'a Allah sa ya zamto nagari, ya samu alkhairin addini, ya zamto mai tarbiyya ne, kuma hallo ka sanya shi a cikin addu'a akan ya samu alkhairin duniya, amma ka a tsaya akan duniya. wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka mance rabanka da duniya. ba laifi bane ba ka dinga sa shi cikin addu'a akan abin da ya shafi alkhairin na duniya, amma ka tsaya akan alkhairin duniya kadai. Allah ya taimaka. haƙƙi na farko. haƙƙi na biyu shine idan kai namiji ne uba, dole ne haƙƙin ɗanka ne ka nema mishi uwa ta ƙarai. idan kai ke mace ce, dole ne wajibi ne akan ki nema wa ɗanki mai yake suna uba na ƙwarai. kowanne Allah ya wajibta mishi ya nema ma ɗan shi uwa ta ƙwarai, in namiji ne, in mace ce ta nema ma ɗanta uba na ƙwarai. wajibi ne akan kowanne. shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hadisai guda biyu yake bayyana cewa kowanne yayi kokarin zaben ma'abucin addini. game da mace manzo Allah sai yace tunkahul mar'a li arba'in limaliha wa li jamaliha wa li husniha wa li diniha, limaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha. manzo Allah yace ana auren mace saboda abu guda uku, mutane mafi yawan su wasu guda hudu. na farko wasu saboda dukiya, wani kuma saboda dangantakarta, wani kuma saboda kyanta, wani kuma saboda addininta. sai manzo Allah ya ce fazfar bi zati dini tarbat yadaka, ka zabi ma'abuciya addini zaka samu riba da alkhairi a tare da ita. to kaga manzo Allah sama sai ya nema maka, ya maka ikhtiyari ka zabi ma'abuciya addini saboda ka sabke haƙƙin da yake kanka na ɗanka, sannan kuma hallo ka sabke haƙƙin da yake kanka na kanka. kai ma ana buƙatar ka nemi tagari ta ƙwarai domin ka kiyaye lahiyarka da addininka. saboda wallah in baka auri ba mace ta gari ta ƙwarai, wallah na farko akan lafiyarka kana da matsala. za ta iya zawa bata da tarbiyya ta ƙwarai, ta dinga zuwa gidan boka ta sa ta yi wani sihiri da kulumbotan da za a samu sarf, a samu ƙwaƙwalwarka ba daidai ba take. a dinga ganin ka kawan mutum kai kuma Allah kiyaye, ko kuma a dinga hada jinin haida da wani waye malam boka suke basu, ko kuma ta je ta dinga zina da wani kazamin malam boka dan tsubbu, ta dinga zina da shi. kawai da ake cewa wani dan tsubbu yana daga cikin gawurtaccen yan tsubbu, ya shahara wai magani yake wa mata na ta yadda za ta kasance suna da wani ɗanɗano na daban, sai rubutu aya ta alkur'ani akan azzakarin shi ya sanya musu, ya yi zina da su, kuma mata suna cincirundo suna zuwa. mutane da dama, mazaje da dama sun san iyalinsu suna zuwa can, amma bayan da suka iya, an riga an juya kwakwalen nasu. kaga musiba ce. dan haƙƙin kanka ma ya kamata ka yi auri mace ta gari ta ƙware, sannan kuma halo dan haƙƙin 'ya'yanka, sannan kuma halo dan haƙƙin danginka, dan ta girmama su, ta daraja su, ya kamata ka nemi mace ta gari ta ƙware. sannan kuma hallo don haƙƙin al'umma da take kanka, kaka auri mace ta banza wadda za ta aiho maka 'ya'ya ta rusa musu tarbiyya. don haƙƙin makwabtanka, don haƙƙin addininka, dole ka nemi mace ta gari ta ƙware. mahallin shahid dai mutum ya nemi mace ta gari ta ƙware, ta zamto uwa ta gari ta ƙware ga 'ya'yan shi. za mu ga insha Allah Sheikh Malam Mustapha da akwai wata kissa da ya bamu tarifa a wa'azin da ya wuce akan me yake da suna haƙƙin nema wa uwa me yake da suna tagari, wadda ta kasance a majalisi na Umar bin Khattab. almihim kowa ya yi ƙoƙarin tsaya sauraron ta insha Allah. la'alla Sheikh Malam Mustapha ya yi mana wannan ardi na wannan kissa. sannan kuma hallo ita ma kanta uwa wajibi ne iya mace ta nema ma 'ya'yanta uba na gari. shi yasa maza da sama ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. idan mutum ya zo neman aure a gare ku,
kun yarda da addinin shi, kun yarda da ɗabi'un shi kyakkyawa, to ku ba shi aure. In kuka yi ba shi aure alhali kun yarda da wa'annan ababen nashi, to tabbas ku san da sani ɓanna ce mai yawa za ta iya yawa ku hana shi, ku ba wa wani abu Allah ya hudda albarka. Ta je ta zauna ta zamto karamar bazawara, ta je ta zauna kullum ya dinga bugunta yana faɗinta, ta je ta zauna babu albarka aure. Shi ne fasad ɗin ka bai ɓannar da za ta afku. Allah kiyaye. Kenan nan ummul lura maza sama ya bayyana game da ɗa namiji an yarda da addinin shi, sannan kuma an yarda da ɗabi'un shi. Kenan wannan ake nuna cewa dole uwa ta yi ƙoƙari mijin da za ta aura kar ta biya kyalkyali, kar ta biya son zuciyarta, kar ta biya wani abu na sha'awa, la ta duba wannan uba ne na yarda ya zamto uban 'ya'yana koko wannan ya cancanta ya zamto wanda zai tsare min mutunci na, ya tsare ma 'ya'yana mutunci, ba daudar duniya ba za ta duba. To da haka ake gina tarbiyya. Kenan wannan shi ma haƙƙi ne na ɗanta a kanta ta nema mishi uba na gari na ƙwarai. Duka guda biyun a haɗu, kowanne ya nemi mace ta ƙwarai ga 'ya'yan shi namiji, mace kuma ta nemi uba na ƙwarai ga 'ya'yanta, to da haka za a gino tarbiyya mai kyau. Wani zai iya cewa subhanallah, mu an baro mu a baya, duka sharaɗin mun bar su a baya, ana iya gyarawa. Ga addu'a, ga ƙoƙarin a sa iyali makaranta su dinga karatu, ga ƙoƙarin a dinga zarra'a musu hubbuddin da kuma tarbiyya ta musulunci, da ƙoƙarin a ɗora su akan turba ta musulunci. Sannan kuma ɗanka yana da haƙƙi ka kiyaye lafiyar shi. Wadah, kiyaye lafiyar ɗa. Malamai suke cewa kiyaye lafiyar ɗa tun kafin a aihe shi, lokacin da aka ce an samu cikin shi. Balma wasu suna ganin cewa la tun kafin a ce an samu cikin shi ka yi ƙoƙarin kiyaye lafiyar shi, domin lahiyarka da kai da ma'aihiya ya ɗanka tana ba da alama akan cewa lahiyar ɗanka. Sannan kuma bayan an samu cikin shi dole ne ka kiyaye lafiyar shi, sannan kuma ha'a a sabke shi lahiya lau. Sannan kuma bayan an aihe shi ka yi ƙoƙarin kiyaye lafiyar shi. Almuhim ri'ayatu siha, domin kiyaye lafiyar ɗanka kamar ba shi abinci ne. Ba za yi ba yau ka zo ka aihi ɗa ka bar shi ba ka ba shi abinci, kai da kanka za ka dinga zargin kanka da kanka. To haka lafiyar shi, kiyaye lafiyar shi kowace iriya da wani ɓangare ne wanda Allah ya ɗora shi, wajibi ne a kanka, dole ka kiyaye lafiyar ɗanka. Sannan kuma yana daga cikin haƙƙin ɗa akan uba shine haƙƙul hayat. Dole ne ka kiyaye rayuwar ɗanka, ya yi rayuwa kyakkyawa, da ya riga ya gabata kiyaye lafiyar shi, sannan kuma kiyaye rayuwar shi. Kakka yi duk abin da zai kai zuwa ga kashe shi, sawa'an kama tun daga an riga an samu cikin ka yi ƙoƙarin a zub da ciki saboda baka so a ƙaro 'ya'ya, saboda kana tsoron talauci, saboda kaza dukkanin wa'annan asbab ɗin haƙƙin ɗanka ne ka kiyaye shi. Za ta iya yawa wannan wanda za ka zub da cikin shi shine alkhairi a gare ka, ka riga ka harrama wa kanka alkhairin duniya da lahira. Sannan kuma rai ne za ka kashe, Allah kiyaye. Sannan kuma hallo bayan an haife shi ka kiyaye rayuwar shi ta kasance rayuwa ce kyakkyawa, ya zamto mutum ne nagari na kwarai, rayuwar shi ta bangaren hankalin shi lafiya lau, gangar jikin shi lafiya lau. Sannan kuma hallo ka yi kokarin ya rayu domin ka kasance cikin wanda ya raya al'umma gabaki ɗaya. In Allah zai baka ɗa ɗaya, malamai suke cewa in Allah zai baka ɗa ɗaya ka yi kokarin ka kiyaye rayuwar shi, ya rayu ya zamto nagari na kwarai, ya zamto mai kyakkyawan lafiya. malamai suke cewa kamar ka raya al'umma gabaki daya, da nassin aya da Allah madaukakin sarki ke cewa wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Rai wanda ya raya ta kamar ya raya gabaki daya mutane, to ina ga wanda zai aihi ƴaƴa da dama ya kiyaye rayuwarsu. Kaga wannan ba karamin lada ke da kai ba a samun ƴaƴa da kiyaye rayuwarsu. Wanda kuma ya kashe ومن قتل فكأنما من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. saboda haka ne Allah maɗaukin sarki ya bada ya shar'anta cewa
akan bani isra'ila, wanda kuma shari'a ce a gare mu, domin shari'a musulunci ta tabbatar haka. Annahu man qatala nafsan, duk wanda ya kashe rai bi ghairi nafsin, ba tare da ta kashe rai ba, kenan babu wani haƙƙi, aw fasadin fil ardi, ko kuma yayi fasadi a ban kasa wanda zai kai zuwa ga kashe rai, to fa ka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe mutane gabaki da. in Allah ya baka koda a ciki yake, wallahi in ka zub da cikin wannan ta hanyar shan magani, ta hanyar allura, ta hanyar a sanya motar a markaɗe ɗan jariri, kai rishin imanin na yayi yawa. A sa motar a cikin mace a markaɗe ɗan, a maida shi jini ya huto ya zo, wannan musibar ta kai yawa, ta yi yawa, musibar nan ta yi yawa. Na'am, da akwai halar da zai iya kasancewa da rangwame a halin lokacin da ya kasance mace, tabbas likitoci masu amana sun tabbatar da cewa in ya ci gaba wannan dan zai kai zuwa ga mutuwar ta biyakin ba tare da hashashai ba. A wannan halin rayuwar uwar yaƙini ce, rayuwar ɗan da yake cikinta zan ne. Inda akwai cutarwa ta kasantuwar macen, wannan a halin ana iya bada dama a zubda shi. Amma matukar ya kasance ba tare da hali na darura ba na kiyaye lahiyar uwa, babu darura a kan ka kai uba, kan wani ya zo ya ce a ni ma darura ce saboda tsoron kuɗi, tsoron talauci, albashi na jika 70 ne, ta ya za in rike aya. Ba ka da wata darura kai namiji, darura a kan macen, ita ma kan macen ba darura ta zuwa gurin aikinta ba, ba darura ta yawon suna ba, ba darura ta murmure jikinta ba, darura ta zai kai ta zuwa ga hallaka, mutuwa. Kuma tabbas takriri na likitoci sun tabbatar da haka. Zub da rai ba abu ne ba. Ranar tashar kyama zai tashi ya tambaye ka, wai zal ma'udatu su'ilat, zai tambaye ka me yasa ka kashe ni, bi ayi zammin kutulat, me yasa ba ka kashe ni, baka ganni ba, baka ga ba abin da zan zo ma da shi na alkhairi, me yasa ka kashe, wani amsa za ka baya? Allah ke. Wannan shine kenan almuhim. Kenan duk wanda ya kiyaye rayuwar ɗan shi ɗaya, in Allah ya baka ka kiyaye rayuwar shi ya rayu, kamar ka raya al'umma ne gaba kida. Allah kaɗai san alkhairan da zai kasance a tare da kai ta dalilin wannan. Sannan kuma shari'a ta tabbatar da dalili na haramcin kashe ‘ya'ya bi sifa amma, duk da kashe rai gabaki ɗaya haramun ne. To sai aka ƙara yin bayani da kaka kashe ‘ya'yanku, kamar yani shari'a tana tatallu'i ne, tana lura da abin da yake faruwa a wannan zamanin, ne yawan kashe 'ya'ya da ake, ne yawan zub da ciki da ake, ne yawan mai yake da suna magunguna da ake sha, wanda daga cikin ya faru a minti ɗaya ciki ya hau, a minti ɗaya wannan maganin zai kashe ciki. Kaga zub da ciki ne. Da akwai magungunan da ba wai za su hana a samu cikin bane ba, la, za a samu cikin, amma yana samuwa minti ɗaya bai yayi, kuma hallo maganin zai kashe shi, shikenan ya zama jini ya dabke a ma'aihuwa, yau da gobe yana dabkewa har a samu kansar in ma'aihuwa da sauransu. Ya Allah ma'auki sarki ke cewa wala taqtulu auladakum min imlaq, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah ma'auki sarki ke cewa kada ku kashe ƴaƴanku min imlaq, saboda tsoron talauci, ko kuma khashyata imlaq a wata aya, tsoron talauci. Kada ku kashe ƴaƴanku don kuna tsoron talauci. Yau mafi yawan mutanen da suke zuwa su nemi, kaga kashe ƴaƴa bayan an aihe su, wannan kai ya waye. Ƙungiyoyi na kiyaye haƙƙin ɗan adam gabaki ɗaya sun haɗu sun ce a bari, sai kuma aka huddo wani salo, ɗan yana ciki a dinga kashe shi. In har baka son ka sami ƴaƴa, me yasa ka je kai abin da za ka samu ƴaƴa? Ka bar kusantata, aurata ku zauna, ka bar kusantata, ku yi ittifaki da kai da ita ba a kusanta. To ka je ka nemo sababin ƴaƴa kuma lokaci za ka mai da ɗa? Shi yasa malamai suke cewa al-ahkamul wada'iyya dole in suka tabbata, he sun tabbata a gare ka da kaki da kaso, domin samun ɗaya yana daga cikin hukumce na wada. Kusantan mace shi ne sababi na samun ya. In ka riga ka kusance ta, in ɗa ya zo ya riga ya zo. Shi yasa ko da an kadarta ta yi zina, ka gani kirkiri ta yi zina, bakka da hanya kawai dai ko mula'ana ko kuma a zauna ka yi haƙuri, ɗanka ne. Alwaladun lifirash, ko da za ga sak ga kwarto can, to ɗan naka ne. Hanya ɗaya baka yarda ba, a yi mula'ana a rabu har abada.
to in har alhurma ta ɗaya kai ya haka, to ina ga ka same shi ka zubda shi ka kashe. don haka wannan musiba ce ba ƙarama ba. Allah ke kenan kashe 'ya'ya yana daga cikin sababin ma da yake jawo talauci, domin duk mutumin da ya yi abu kahin mai yake suna ya zamto ya samu sababin, to Allah maɗaukin sarki yana maida mishi uquba da kishiyar wannan abu. duk mutumin da ya jawo abin da shari'a musulunci ba ta halatta mishi ba ta tabbatar mishi ba, to wannan abin ana haramta mishi da shi. duk mutumin da zai zo ya kashe ɗan shi don tsoron talauci, to talaucin nan ya lazimce shi, talaucin nan ya zaune a gare shi. domin kada mutum ya yi tunanin wai arziki shine arzikin duniya kawai, da akwai arziki na lahira, da akwai arziki na duniya. Allah taimaka. sannan kuma hallo yana daga cikin haƙƙin ɗanka a kanka ya zamto yana da nasaba, yana da dangantuwa zuwa gare ka. kada wani ɗan uwanka dan yana da wata daraja, yana da wani kuɗi, ka kai ɗanka in an tashi yi mishi takardar aihuwa a huddo da sunan wannan ɗan uwan naka, la dole ne ya dangantu zuwa gare ka. kuma hallo shi ma kuma hallo ɗa haƙƙi ne na baban shi ya dinga kiran kanshi zuwa ga ma'aifin shi. da dama yau da akwai wanda suna kunya su nuna babansu, su danganta kansu zuwa ga uwayensu. wannan wacce irin musiba ce, kawai dan yana sa ɗan kaya masu kyalkyali, dan ya mallaki salula ya dinga zuwa har gida ma baya so ya danganta gidansu zuwa gidansu. a wannan musiba ce. Allah kiyaye. Allah maɗauki sarki ke cewa ud'uhum li abaihim huwa aqsad inda Allah, a dinga kiran ɗa zuwa ga ma'aifin shi yafi adalci, shi yafi kusanci zuwa ga Allah maɗaukin sarki. manzo Allah sai yake cewa dukkanin wanda aka kiraye shi zuwa ga wanda ba ma'aifin shi bane ba, alhali ya san da haka, to aljanna akan shi haramun ne. galiban uwaye alhamdulillah suna kokarin danganta 'ya'yansu zuwa gare su, amma wannan matsala ta fi samuwa a bangaren 'ya'ya. Allah kiyaye. wannan kenan yake nuna mana cewa ko da abin Allah kiyaye a samu rabuwa tsakanin uwa da uba, to wannan 'ya'yan ba a hannun uwa ba za su tsaya. kai uba kai za ka ɗauke su, domin ɗaukansu da tabbatuwarsu a gurinka shi yake tabbatar da su bi sunanka. yawan matsalolin da ke faruwa da dama, in yau aka samu rabuwa za a ga uwar in ta tafi gidan wani namiji can, 'ya'yan ma batta so ta dinga ganin biletan da sauransu da sunanka, 'ya'yan ma sai a canza a sanya musu sunan sabon miji sabon uba ake wa 'ya'ya. kenan 'ya'yanka a hannunka kai ɗa namiji, kada ka yi wayo ko dubara, a tun da dai suna can an rage min kilan shinkawa, a alhamdulillah ki je kya iya da su. la wajibi ne akan ka, kai ma yana daga cikin haƙƙin 'ya'ya na 'ya'yanka a kanka, su ne ka tabbatar da su a tare da kai, domin a dinga kiranka zuwa gare su. kakka yi sababin da ya sa a canza musu nasaba da dangantaka. sannan kuma hallo yana daga cikin haƙƙin ɗa akan uwaye ya ɗan haƙƙin rada'a, mai yake suna shan nono na ɗabi'a. haƙƙin rada'a a tabi'iyya, shan nono na tabi'a. yau da dama mata za a ga dalilin aiki, dalilin kasuwanci, dalilin waye, kaga mata ba sa tsaya su ba ma 'ya'yansu nono don su sha su taso da lafiya ta gari ta kwarai. ya tabbata a hadisi ba za saboda ya ga wasu mata macizai suna ta caccaka nonunansu a cikin mai yake suna a cikin wutar jahannama. da aka bincika menene sababin, suna hana ma 'ya'yansu nono. yake sayo wata madara ko wani kunu ko wani waye kinin gaba yaro, hankalin shi kwakwalwar shi ba za ta zama kwakwalwa ta wanda ya sha nono na tabi'a. wayan shi, tunanin shi, karfin jikin shi, mukawama, jihazul mana'a, abin da yake ture mai yake so antivirus din da ke da kwai da jikin shi ba zai kai ba na wanda ya sha nono na tabi'a. shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain, shekara 2 cikakku. in liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake so ya cika shayarwa shekara 2. in kuma baya so ya cika shayarwa, almihim dai ya ba wa ɗa nono ta yadda zai samu quwwatul bunya. to amma yau da dama za a ga shi yasa 'ya'yan laku ne, lagwab ne. Allah kiyaye.
yawan cututtuka sun yi musu yawa, kwakwalwa kaɗan ce, babu ƙarfin kwakwalwa, duka mai ke kawo wallahi wannan matsalolin na rashin cika shayarwa. Hatta likitocin suna waɗi suna bayyanawa dukkin Allah da bature yake yi a nan gurin ya ce dole a cika shayarwa. Da kuma hallo yana neman me yake suna yana bin wannan salon ta ya kawo wani tsarin shi na a sa tsarin iyali ka a dinga yawan ta aihuwa, ya ce to dole he an cika shayarwa. Suna cewa da a cika shekara 2 irin yadda musulunci ya tabbatar cika shekara 2 wanda yake so, he suka kara yanzu 4 3 wani Allah zuwa gaba Allah kiyaye he an samu lokacin da likitoci za su dinga yawo guri-guri suna cewa shekara 10 ita ce shekarar shayarwa. Allah kiyaye, subhanallah. Domin kafirci haka yake kullum ƙara shiga yake cikin hawiya, kullum ƙara shiga yake cikin bata. Allah kiyaye. Sannan yana daga cikin haƙƙi na ƴaƴa na wanda yake kan uwaye shine al-nafaqa, ka dinga ciyar da ƴaƴanka. Babban abin da yake kawo matsaloli na sace-sace, yaro uban shi bai ya iya rike nafaka shi, matukar ka san ba za ka iya rike nafaka yaro ba, to yawan aure ba naka bane ba, yin aure ba naka bane ba. Tunda baka iyawa to kowa ya tsaya daidai iyawa shi. In kana tsoron hada a cikin haram to ka je gurin shugaban musulmi ya yi maka aure. Kenan kowa ya tsaya daidai iyawa shi. Baka iya rike yaya, baka iya lura da abincinsu abin shansu, to yawaita aure ba naka bane ba. Sannan kuma hallo me yake suna he ka sanyawa kanka jadwal, ka dinga hana kanka zuwa ga iyalinka don ka a yawan samu yawaita aya. Wannan karan kanka ba ka sha magani ba ko makamantan haka, karan kanka shi yasa shari'a ta zo da halatta azlu, duk da makruhi ne an kyamace haka. Kenan matukar ka san baka iyawa to ka tsaya daidai abinda kake iyawa. Amma yau da dama za mu ga mutane su dinga mafhumi sai akan shari'a, su dinga cewa a kawai mu yi ta yawan aihuwa. Kai ta yawan aihuwa kai rike su, to kuma kakka bar su zamto fitina ga al'umma. Dole ne he ka ciyar da su, dole ne he ka lura da tufatar su da su, ilimin su, karatun su, ka lura da abin da suke bukata, hatta lokacin ka he ka ba su. Allah kenan dole ne yana daga cikin haƙƙin ɗa akan uba da nafaka a gare shi, ciyar da shi. Shi Allah maɗauki sarki ke cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha sayaj'al Allah ba'da usrin yusra. Kowani mai aure ya ciyar daidai gwargwadon abin da Allah ya bashi. Kada ka ce ai abin da yake samu kaɗan ne, wannan kaɗan da kake samu yi ƙoƙari ka dinga ciyar da 'ya'yanka, za su ga alamun cewa baba yana ƙoƙari. He ka ga wannan kaɗan Allah ya sanya mashi albarka. Shi yasa Allah ce sai ya Allah ba da usri yusra, kana samun kaɗan iyakakka ka iya sayo rabin kilo a ci abinci, su kuma gida suna buƙatar kilo 1. To wannan kaɗan in dage, Allah ya ɗauki alƙawali zai kawo maka sauƙi. Sai ya ji Allah ba da usri yusra, Allah zai sanya bayan tsanani zai sanya a samu sauƙi. Wannan ɗan kaɗan in dage mai da hankali a kan shi. To amma da dama mutane su ce kai ban na iyawa, maimakon haka to zan kawo abincin dare a dafa, amma da rana da sahi kowa ya watsu cikin gari. Yaro babu kuɗi ga yunwa ga waye, dole zai je ya ta fitina ya ta sace-sace da sauransu. Kai wasu uwayen ma za a kawo abin sata, sun san abin sata ne amma za su yi amfani da shi. Haka da akwai matsala. Allah kenan haƙƙi na nafaka, lura da abincin iyali wajibi ne. Ban ma manzo Allah ya bayyana cewa ciyarwa da zaka dinga wa iyalinka wannan sadaka ne. Allah ya taimaka, Allah ya sa alkhairi. Sannan yana daga cikin haƙƙi na a gurguje yana daga cikin haƙƙi na ƴaƴa akan uwaye haqqut ta'lim wa tarbiya. Dole ne ka kiyaye tarbiyyar ƴaƴa, ka kiyaye kuma ilimin ƴaƴa, ba su tarbiyya a aikace a gida, lura da iliminsu. Kana da ilimi ka koyar da su, ka ɗora su akan hanyar tarba ta ilimi. Bakka da ilimi ko kuma bakka da dama ba su ilimi, ka kai su makaranta. Wannan wajibi ne. Wannan kuma makaranta da ake ni makaranta ta addinin musulunci, sannan kuma makaranta ta lakwal ta boko ta ba'an za ta zo. An fara kyautata makaranta ta addini tukwana za a kyautata lakwal, domin makaranta ta addini a nan ne za su fahimci addini. Allah taimaka.
Allah sai alkhairi. Wannan shine da a takaice wanda Allah madaukakin sarki yana bayani akan abin da ya shahi haƙƙi na tarbiyya da ilimi. Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Ya ku mu'minai ku kiyaye ko kuma ku tsamar da kawunanku da iyalanku daga shiga wuta. Kaga ta yaya za a tsamar da iyalai da kawuna daga shiga wuta shine ta hanyar a tarbiyyantar da su, a koyar da su. Ibn Jarir at-Tabari yake cewa fa alaina an nu'allima auladana ad-din wal khaira wa ma la yustaghna anhu min al-adab. Wannan aya kawai tana mana bayani akan cewa wajibi ne akan mu koyar da 'ya'yanmu addini, mu koyar da su alkhairi, sannan kuma mu koyar da su abin da ba a wadatuwa da shi na ladabi. Dole mu dora su akan tarbiyya da turba ta addini musulunci. A takaice da insha Allah ɗan uwa wannan shine abin da ya sara na bayani akan haƙƙin ƴaƴa akan uwaye. Allah ya taimaka, Allah sai alkhairi, Allah sai albarka akan wannan aihuwar da aka yi, sannan kuma Allah ya yassare mana kiyaye wannan haƙiƙan uwayenmu waɗanda suka yi ƙoƙarin ɗora mu akan wannan turba da kuma kiyaye wannan haƙiƙan namu. Allah sanya musu albarka, Allah sanya musu alkhairi, Allah ƙara musu lafiya wanda suke da rai, waɗanda kuma suka rasu Allah gafarta musu, Allah ji kansu, Allah rahamce su, Allah sa kwanciya huta ce. Abinda muka faɗi daidai Allah sai ya cikin mizan na hasanatu mu, abinda muka yi na kuskure Allah gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الشيخ الدكتور الإمام مالا أبو بكر راجي محمد muna fatan abinda karantar da mu Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiki da shi na gujewa, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon guje masa. Muhadara a Sheikh al-Imam Dr. Abubakar Alhaji Muhammad, yan uwa musulmi, haƙƙin ‘ya'yanmu a kanmu, wannan shine babban jan hankalin da Allah ya mana, tsayuwa akan haƙƙin da Allah ya ɗora mana. ‘Yan uwa musulmi, kadiba ɗan uwa a aikace, idan Allah ya ƙaddara ka yi aure, wani lokaci wani gida in ta samu juna biyu aka je asibiti, wani ra'a kai ta asibitin dala bashi da bai ajiye ba, amma ana haifuwa kafin satin zaka ga Allah ya wadatar da shi. Kowane abin aihuwa yana zauwa da arzikinsa, sai dai rishin tawakkalinka da rishin meka al'amarinka zuwa ga Allah da ɗaukan abin da ba addini ba ne ya karantar da kai, sai ka sanya kanka cikin matsala. Yawa an gani radda matar ta haihu dala ba shida, tiya ɗaya ta tsibe da gida, amma kan a sako su daga likita a zo gida sai ka ga taimakon Allah. Sai ji Allah ba da usirin yusura, sai ka ga Allah ya kawo abin da za a ci, abin da za a yi tattali, abin da za a yi suna, duk wannan abin da za a biya maganinta ko na yara, Allah ya kawo sauƙi a ciki. Wannan haƙƙi ne akan mu ƴan uwa. Turawa maƙiya addinin Allah sun tsoratar da mu akan talauci, sun hurgita mu. Kowa ji yake in yi tare iyalin ya zai riƙe su, ya kasa mai da al'amarin shi zuwa ga Allah, ya kasa dogoron sana'ar da Allah ya ba ka tsaya a kanta. Zama ba sana'a shine wannan ba ɗabi'ar musulmi ba ce. Allah ba ku mu samu, samun naku shine namu, in kun samu mun samu. wannan ba mummunin kirki ba ne. Mumuni na gari mai kaza kaza, mai takar takar, in waskare yake zai tsaye da gaske, in ciyawa yake zai yi da gaske, ba yana jira baba sai ya je ya yi aiki ya zo ya bashi abinci ya ajiye kujera bakin ƙofar gida, ba shi ba ne ɗan uwa musulmi. Mumuni na gari takar takar aka san shi, kuma da yawa an ga jarinka na kasuwa ɗan kaɗan ne. Allah na kaddarawa ka samu arma, kaga wannan il kasuwa ta ka da kake ci kake sha, kan rana ta fada Allah zai bada abin da za a kawo gida a ci. Wannan ka tambayi ahlus sunna masu kokarin tsayuwa akan sunna, suna kokarin kare haƙƙin ƴaƴan da ke kansu da Allah ya arzita su. Zaka wayi baka dala ko da baka da, haka zaka wuta ka je wurin sana'ar, in kasuwa ce
kai dai kana ta addu'a Allah ka ba mu abin da zamu ci, kan ajima ka rana ta wada Allah zai kawo a aiko bakalle da gida da yawa an gani. Yan uwa musulmi mu mai da al'amarin mu zuwa ga Allah, mu tashi mu yi takar mu nema. Wannan zama da muke na kan titi ba shi bane dan uwa. Sana'ar da Allah ya baka, dan ilimin da Allah ya baka, tsare shi ka tsaya. Sana'a ka rinka yi, ba girman kai bane, a'a girman kai ba naka bane, ba kaskanci bane dan uwa musulmi. Yi shi da gaske, duk abin da ka sa gaba na alkhairi in dai da gaske kake yi to sai kaga Allah ya dauka shi akan ka. Binciki tarihi dan uwa. Da fatan Allah ya ba mu ikon sabke haƙƙin da ke kanmu na 'ya'yanmu, ciyar da su, da yi musu tira, da ɗora su akan addini, da ɗora su akan sana'a da za su yi sha su taimaki baya. A kuma Allah saka ma iyayenmu da alkhairi yan uwa musulmi. Wallahi malam ya addu'a mai tsada gaske. Iyayenmu suna son mu, sun so mu, kakanninmu sun so mu, ga su babana ba abin da ba su yi ba akan malamuta na su tsare su huta bakin kasuwa, su je nema suke su tura sun makarantar lakwal, a je a kawo abin da in sun taso da su ci su sha, halo a ci su yi makaranta. Haka aka kai wannan matsayin yan uwa musulmi. Ashe ba zamna ake haka ba. Uwayen mu Allah saka musu da alkhairi. To kai ma haka ake so ka tashi kai takar a cikin wannan Allah zai baka abin da zaka yi auren, a cikin wannan Allah zai baka abin da zaka rike iyalanka. Amma kana jira Allah ba ku mu samu, to in mu samu ba kai da kake da Allah dan uwa musulmi da yan sana'aka jarraba ka gani, kai takarta kai da gaske. In liƙi kake kakkai wasa da liƙin, kullum huta bakin hanya. In tura kura kake, kuda ku muna gani nan matasa ga sunan muna gani da ƙasar tasawa suke zawa. Wani jami'a ma yake yi, yana sai da lemu, in an taso da jama'a lemu zai ɗauka je sai da wani kwakwa. Kai kana zama na ƙofar gida sai su ce babu sun je su kana jin zazzahi a hudu a baka, aka ce a baka dala 10 za ka sai waina. Kai ɗan gata wallahi dan uwa ka yi kuka lokacin da baka shirya ba. Wallahi ka kaskanci, kai da kanka zaka rena kanka. Ka yi takartakar. Allah taimake mu. Malamu na karshe a Sheikh Dr. Al-Imam Malam Mustapha Abubakar shi zai rihe mana da karshe mana addu'a.